Baba na zo shi da madan kuɗi na nuna ta bani ta ba ɗan sha in tura ita saboda ka san ta karamci an rufe boda ba a tuwa da ita amma ta nuna sai an yi wai na kawo kuɗi wai in bata kuma yanzu haka ma'aikata za su to su kama ansa kuɗin ga kuma kai kana aituwa kayan magana ka nuna min ga da Allah in ma kayan ka zan baka can ka rike abinka ba komi na ba ba haka ne ba gane an gana wani ko muna tare to na ga in ni kuma abu ita ya ake ciki ne ba yau ka kawo da garin yake ne ba wani abu wallahi ba ya kamata a ce ai wani abu ne wallahi ka zo mun ga ya oga wallahi bura oga ai ne ni ka zo wallahi oga in sai kana nan ne ka sayan kaya wallahi oga ai ne ya na oga dai kora mana ya tuwe ne mana wai muna cikin tambar ba kaya ba ba na kora shi wallahi na yi ne masara biyu wallahi na da mashagayi ba kai amma muna cikin mutane na sun da mutane da hankali kawai komi bashi abin yayi yawa da ka sare mutu hannu ka min Allah ce dinan to yayi baba aiki na kawai